Idan yau ka fara kallon bidiyos ɗinmu, muna maka maraba da zuwa wannan channel ɗin. Domin samun kyawawan bidiyos ɗinmu, ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Abokina, ƙarfe 2 fa za a shiga jarabawan nan, kuma kaga yanzu ƙarfe 1:30. Kai? Wato har lokaci ya yi? Yanzu ana magana saura minti 30 kenan? Kai tambaya ta ma kake yi? Da fatan dai ka shirya sosai ko? Abokina ka bari kawai. Ina cikin matsala domin ban samu damar yin karatu ba. Kai haba. Wasa kake yi? Tun jiya me kake yi ba kai karatu ba? Abin sai a hankali. Na jira budurwata ta zo mu yi karatun tare. Tun safe ta ƙi ta ɗaga wayata. Sai ɗazu ta kira ni wai ashe tana can cikin labirari tana yin karatun ita kaɗai. To kai yanzu tunda lokacin karatu ya wuce, ya za ka yi? Abokina abin da nake ta tunani tun ɗazu kenan. Wallahi kana ruwa abokina. Ba za ka zauna a kusa da ni ka jawo min jafa'i ba. Kai dai yau sunanka sori. Kaga tafiyata sai an jima. Ko na zo na maƙale maka ne abokina? Baka isa ba na mamajo. Ka je bayan budurwarka ka zauna. Sai an jima.